ya aka je ya aka dawo ya aka iske talakawa. Annabi sabon sauti ya yi daɗi. Oyoyo baba Da yi tarye baba ni ka wata yi faɗi. sanne da hanya San ba a hana yaro ya yi kauri. oyoyo baba Kuma mu ko an rufe ɗaki da mabuɗi. sanne da hanki Barka da zuwa, umar barka da zuwa. aswatu Komai kafuwa, hayaƙi bai rukuwa. aswatu Wajen dahuwa, mara huke ta yiwa. aswatu Allah ya biya, Allah ya biya. Allah ya biya Allah ya biya Sai ja gaba dai lamba da ɗaya. Masu faɗin wai ba shi da lafiya da bakin fata. gaya musu Ga guzurin aya ɗaya na ayyukan na shigo nima ku kai musu. ja gaba ya da Ruwa